Aka ne. Sunana dan gwari, kowa ya ce dan gwari, ni ne nan dan gwari. Duka har dan banga bai kan mu ne mu gwari, mu dan gwari cicece shejiya muguwa, mu ne mun kama. Da Amiroba ya kolo mu ido da ido haka. Muna kolon ka kana kolon mu ido mu ya lalace sai mun yi dariya. Da ya ba mu bullet. Ranci dade, ka san da ana buga ball. Haka ne mu yi da bullet. Da ya kawo bullet ranci dade ka kullum. Da ya harba mu bidiga sai mu yi haka. Hi. Da muka yi haka. Mu yi haka, mu da ya kara bullet kuma sai mu sace mun tare da tare. Sai mu yi haka kamar ball. Da mu buga shot. Mu rage maka nan ka dade sai mu kama. So na rage. Ba wani da za ka yi sai da ni ne barawo. Ide gadi gari wannan ne ranci dade bar mu kawai. Ka san ka da kokari. Dan gwari ranci dade idan za a kafa banga a nan angon ba mu shugaba kawai. Shikenan an gama. Shugaba kawai. Gama. Hakimi yan banga. Shikenan. Saboda mu ne cikakken gwari mu shajiya ne. Ainihin sunan mu shine. A dama aka shege. Mu ne jakau kwailau shagaga na turanci shine Jevrel. Magana mangadi ne ku bar mu shajiya ne. Mu mutu ba. Dan gwari tashi ba. Mulki ka shi zo. Abu da kace so a yi shi a cikin gudu